na saman komai, da shi aka zo da zuwan komai. Annabi ne na saman komai, da shi aka zo da zuwan komai. It is T-Bass producer. Aya sarki mai rayawa, Allahu ka tsarkake niyyata. A sanda na zo zan furtawa, gare ka ka kalmata. Ka bani tajallin kun baya kuni, idan na faɗa in ji shauƙinta. Idan na kira sunan Mahmud a ruhina, in ji amsata. Ya algabbar ka duba ni, roƙon da nake kai min shi. In dai na tunani ko wanne, ni ne fa ka bani kusancin shi. Manta waninsa cikin alam, zan shi a siffar zatin shi. Ya zamto dukkan motsina, na yi shi cikin yin aikin shi. Annabi ne na saman komai, da shi aka zo da zuwan komai. Allahu salati zaka daɗa ga wanda ba kai kamata sa ba. Muhammad hasken al'amari, wallahi ba za ma a cin masa ba. Kasa da sabon nan nasa, gaba ɗaya ban rufe aikin ba. Yin ansa da iyayen nan na annabu ban ga kamata sa ba. Da Fatima ne aka bani rabo, rabon da ya zarta auna shi. Kowa ba ya sanni da su ya sani, to wai ya zan zurɓoye shi. Faɗin girma sai mai girma, to wai ya zan yi bayanin shi. Dai ta zaba ta kama ni, kawai ku biyo ni da bashin shi. Annabi ne na saman komai, da shi aka zo da zuwan komai. Aya jama'ar babu ku zo mu zauna dukkan biyo da gani. Yabo wanne ya cire hula, domin ba mu sadi da al'arabi. Mu ce assalamu alaika gwani, ga kadan Allah albashari. Mu ce assalamu alaika da kai, Allahu yake yin alfahari. Mu ce assalamu alaika da kai, ake haske daji da gari. Mu ce assalamu alaika ya Umar Allah sirrin sirri. Ka yarda da ni fa da aiki na da nake maka dai ma shiri. Annabi ne na saman komai, da shi aka zo da zuwan komai. Aya asalin samun komai ne ba daga kai yake ba. Domin kai ne farkon farko, tun farkon ma bata soma ba. Sannan kuma kai ne can ƙarshe, ba zan iya koyi aikin ba. Tuba da ka siffar Allah ne, gani ba zai yi misali ba. Aya masanin Allah gaske, dan sai da ka zo aka gane shi. Kai ne fa ka bayyana siffar shi, sannan ka fito da hakikar shi. Kowa ya taho in za ya wuce, ya dole ya bunkusa kofar shi. To ai kai ne wannan kofar da za a bi kana asali da shi. Annabi ne na saman komai, da shi aka zo da zuwan komai. Allahu ya ɗaukaka siffarka da zati babu misalinka. Ya kai ka saman duk mai rawani, da za a bi kafin samunka. Ya ce kuma inda yar ka zo a sauke nan ya bi hanyarka. Domin kai ne jagoransa zuwa mahalittin tsarkaka. Aya na cikin dukkan sallah, da shi aka zo da dalilinta. Idan aka bayyana sashinta, sunan ka ciki aka alkinta. Gobara ku ji karshen al'amari, shi ya zamo mana sirrinta. Idan har bai yi su tamfin ba, idan aka yi ta jirginta. Annabi ne na saman komai, da shi aka zo da zuwan komai. Aya da irin mulkin Allahu ba a ba da misalinka. Don kawo da duk mai zance, dukkan ka fito da hakikarka. Barka ta bayyana sunanka.
da saman komai da shi aka zo da zuwan